Ɗaya daga cikin dalilan da yake jawo lalacewar matasa a cikin kowace al'umma shine rashin fuskantar cewa duniya ta canja da iyayenmu ba sa yi sai barna ta riga ta faru. Tabbas iyayenmu na da hangen nesa, ilimi da wayewa, amma kuma zamaninsu da namu ba ɗaya ba ne. Wasu lokutan ma matasa da suka doshi shekaru 30 da haihuwa sukan kasa gane kan tunanin waɗanda suka girma da shekara 10 kacal, wanda ke nuni da cewa dole sai an kula sosai wajen ƙirƙiro sababbin dabarun da za a gyara halayen matasa. Duk da cewa akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda ya aikata manyan laifuka kamar su sata, fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma kisa, amma kuma har gobe akwai masu aikata waɗannan laifukan. Hasali ma ƙara yawa ma suke yi kullum, duk da cewa ana kama su kuma ana hukunta su. Kowa dai ya san idan ana son a ƙara tsare mutane da dukiyoyinsu, sai an magance matsalar rashin aikin yi da ya yawaita a ƙasarmu yanzu tsakanin matasa. In dai da gaske ana son a magance maganar fyaɗe, ya kamata a yi bincike akan dalilan da ke sawa masu yin ta suke yi. Bincike sosai, ba shaci faɗi ba, saboda zamanin da muke ciki na da rudani fiye da yadda tunaninmu zai ɗauka.